To jama'a barkanku da yau. A labarinmu na yau za ku ji cewa gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bayyana cewa tana iya ƙoƙarinta don ganin cewa ta ceto al'ummar Najeriya da ke ƙasar Sudan inda ake gwabza yaƙi na cikin gida a halin yanzu. To a cikin wannan labarin za ku yi cewa zababben shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya sauka Najeriya bayan shafe makonni 5 da ya yi a ƙasar Faransa don ya huta. Yanzu haka dai ya dawo ƙasar Najeriya. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tashar tamu don ci gaba da samun sahihai labarai a kowane lokaci. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to karka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. A yanzu haka gwamnatin Najeriya ta ce lalle tana iya kokarin sa da ita da wato ofisin ambassador da ke can kasar Sudan don ganin cewa ta ceto ɗaruruwa ko kuma dubban 'yan Najeriya da suka makale a kasar yayin da ake gwabza yaki na cikin gida a kasar Sudan ba mai suna tashi. Wannan ya biyo bayan yawan takoki da 'yan Najeriya ke yi mazauna Sudan a cikin kafafen sada zumunta kan cewa ba a kawo musu dauki ba. Shi ne dalilin da ministan kasashen kasar waje na Najeriya ya fito ya bayyana cewa lalle hakika da shi da mai magana da yawun shugaban kasa wato Garba Shehu sun tabbatar ma manema labarai cewa suna iya kokarin su kasancewar abin ne yayi yawa da yanzu ma an kwashe 'yan Najeriya. Garba Shehu mai magana da yawun shugaban kasa da ministan sun ce sun haɗa kansu da ambassador na Najeriya wanda yake kasar Sudan don ganin cewa an ceto 'yan Najeriya da ke makale a kasar ta Sudan. Yanzu haka dai gwamnatin ta bada tabbacin cewa lalle ba za ta baro ko mutum ɗaya ba a kasar ta Sudan sai ta iya kokarin ta ganin cewa ta kwashe su duka. Da bangare ɗaya kuwa a jiya Litinin ne shugaban kasa ko kuma zababben shugaban kasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya sauka a babban birnin tarayya Abuja bayan shafe makonni 5 da ya yi a kasar Faransa yana hutawa. To fa jiya Allah ya yi wa'adin dawowarsa. Zababben shugaban kasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya yaba ma 'yan Najeriya irin yadda suka tarbe shi inda ya bayyana musu cewa tabbas ya ji daɗi. A shafin sa na Twitter ne zababben shugaban kasa ya yi wannan rubutun tare da godewa 'yan Najeriya irin tarban da suka yi masa da kuma nuna farin cikin su da suka yi a sanadiyar dawowar tashi. Zababben shugaban kasa ya kara da cewa yana cikin koshin lafiya kuma babu wani abu da ke damunsa inda ya tabbatar ma 'yan Najeriya cewa lafiyar shi kalau kuma yana cikin farin ciki. Zababben shugaban na Najeriya ya bar garin Abuja inda ya je haifarsa ko kuma state ɗinsa a garin Lagos. To ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu don ci gaba da samun sahihan labarai cikin lokaci. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Da lokacin ka a huta lafiya.